Yaya za ka ji idan aka ce naira miliyan 40 ne albashinka a kulli yaumi? To wannan ne sabon albashin Messi a PSG a rana. Wannan fa na nufin za a ke cakewa Messi naira miliyan 1.700 a kowace sa'a, ko da ku bacci yake. Kuɗi masu gidan rana waɗanda suka raba soyayya tsawon lokaci, ana ji ana gani. Rashin kuɗi ko kuma bashin da yawa Barcelona kanta shine musabbabin rabuwarta da habibinta Messi bayan shekara 21 ana soyayya a faranti. Ba sai na faɗa ba, kowa ya san cewa Messi ba da son ransa ya tuɓe wannan rigar ba. Kun ga dai yadda ya rika kuka shame-shame kafin ya yarda ya saka wannan sabuwar rigar. Ita ko PSG baki har kunne, domin daga jiya Talata zuwa yau Laraba ta samu sabbin mabiya miliyan 4 a shafinta na Instagram kadai. Ni fa tun bayan komawar Messi PSG babu waɗanda nake tausayawa kamar Defendu saboda azabar da za su sha. Daga wajen nema uban sarrafa kwallaye, Mbappe sarkin gudu, uwa uba ga Messi. Wai za a ga ruwan kwallaye. Amma fa kada ku manta akwai tsohuwar tsama tsakanin Messi da Ramos, yanzu kuma gashi an haɗa su ƙungiya guda. Koya za ta kaya? Yaya kuke gani idan aka haɗa Barca da PSG a group ɗaya? Idan Messi ya lallasa tsohuwar beb ɗinsa, shin ya zai yi? Murna zai yi ko kuma kuka?